To kun ga wannan shine yanda mutum yake abin nan, ko kamarori kun yi saiti kun tare wa 'yan baya, kuma wasu su dan koma ta can tunda da fili ta can, 'yan nan lungun koma ta can baya, wasu su dawo ta nan, shugaba sai ku dan matso nan gaba. Shugaba ga waje nan mai yawa. To kun ga haka dan adam yake, magana da nake faɗa ɗazu sai a haɗa waɗannan yan yatsun, sai a tsaye da su haka, hannaye kuma su zauna haka. To amma yanzu ya riga mai rasuwa ya rasu da daddare, mun ce kafin a mai da shi kan gado, kafin a mai da shi kan katifa, to za a yi masa exercise din nan ana yi ne saboda kada ya kandare. Yanzu da aka bar mutum haka, to gobe da safe haka zai tsaya kawai zangangan, ba zai sarrafa muku yadda kuke so. To amma idan kuna son ya sarrafa muku kaman bai mutu ba ma za ku gani, to shine za a masa exercise. Za a fara da kafa ne, ko ma wacce kafa, ko ta dama ko ta hagu, ba a ce ga kowace kafa, sai a daga ta zuwa nan, kun gani ko? To sai a miƙar da ita, sai a daga ta a yi kaman so 5, sai a barta. Ita ma wannan a yi kaman so 5, ita ma sai a barta, kun gane ko? To sai a zo hannu daidai nan, sai a ɗora shi a nan, sai a mayar, a ɗora shi a nan, sai a mayar, sai kuma a ɗaga shi duka, shi ma so 5, wannan ma so 5, kun gane ko? To sai kuma a ɗaga shi, saboda nan shi ma bushewa yake, sai a tare kan a mayar, a ɗaga shi, sai a mayar, sai a bari sai bayan minti 10 ko 15. Bayan minti 10 sai a sake yi, sai a sake bari bayan minti 10 ko 15 sai a sake yi. So nawa kenan? So 3 kenan ko? Shi kenan, sake kama mana sake su. Zai a nemi abu mai nauyi, ko dutse, ko ma menene mai nauyi, ba sai faifai ba. Za ku ji tsofaffi suna cewa kawo faifai, ko a kawo takwabi, ba sai faifai ba, ko dutse mai nauyi, sai a ɗora a kan ruwan cikinsa ko ruwan cikinta, saboda kar ya kumbura. Sai a nemi auduga a sa a kunne, a sa a ƙofofin hanci, a sa a ido. To shikenan, nan dama mun faɗa za a ɗaure su haka ko? Hannaye kuma suna haka, shikenan sai a rufe shi. Kun gane ko? To gobe da safe in kun zo kuka ɗaga shi, sai kuga kawai lagwayi, ba inda ya bushe a jikinsa, ba inda ya kandare a jikinta. Kun gane ko? Amma idan mutum ya mutu ya samu awa ɗaya ba a yi masa haka ba, to zai kandare, zai bushe kawai, ya riga ya bushe. Mun gane wannan ko? To wannan shine abu na farko da za a yi, sai a sa mayafi a rufe. To shikenan sai gobe da safe kuma a zo maganan yin wanka. Mun gane wannan ko? To bayan an sassanar da mutane cewa wane ya rasu, to sai a zo maganan wanka. Idan mata ce ta rasu,
to ana son mijinta ya mata wanka, ta nemo mijinta, ke da kika iya wanka ba ke ce za ki je ba dangin iya ba na baba. Mijinta ne zai zo sai ku ba shi waje sai 'ya'yanta ba abokan zamanta ba ma, 'ya'yanta sun fi kusa da ita, to sai su zo mutum uku, duk da shi mijin shi ne na hudu. Kun fahimci wannan ko? Ko kuma a'a mata ne za su mata, to su ma su hudu kuma ba tsohuwa a ciki, yara masu ƙarfi 'yan shekara 30 zuwa 40 50 ma jikinsu ba ƙarfi sosai, to su ne suke yin wanka saboda ɗaga gawa sai ƙarfa, ba wai dattijo ba. Dattijo ana buƙatar ya huta, to shikenan idan aka zo sai a ɗinɗima ruwa kamar da yadda kuka sani, shikenan sai a samu bokiti 3, in an ga dama ma za a yi da bokiti 1, amma dai ruwan ya zamanto yana da yawa, ruwan farko sai a zuba shi daidai gwargwado, to shikenan sai a cire wa mutum kayansa, nan ma a cire, amma daidai nan daga cibiya zuwa nan za a nemi zani ko a nemi tawul, to sai a rufe shi. Kun gane ko? Daga nan zuwa nan sai a rufe shi, ba a yi wa mutum tsirara duka, sai a rufe shi. To shi kenan sai a jinye zani, inda akwai fatari ne wane ne duka a zare, nan ma a cire riga, a cire brazier da waye, komai dai a cire. To shi kenan wanda zai yi wankan, hannunsa na hagu nan sai ya nemi tsumma sai ya nannaɗe shi, hannu ɗaya kawai, hannu ɗaya, in kuma ya naɗe biyun ma ba komai, amma su sauran mutane hukun ba wanda zai naɗe hannunsa. To shi kenan shi mai ɗaya sai ya riƙe kofin ruwa, su kuma biyun suna tsaye a wajen. To shi kenan sai ya ce wa mai kofin ruwa zuba ruwa a nan daidai tsaraicin mutumin nan. To in ya zuba ruwa ya ga wannan tsimman ko wannan zanin ya jike, to sai ya sa hannunsa ta cikin zanin. In ya zira hannunsa ta cikin zanin, ana zubawa ta saman zanin, shi yana ta masa tsarki, zai masa tsarki sosai ba tare da an buɗe tsaraicinsa. Idan akwai wasu roba da aka sa a asibiti a kokarin cirewa, duk wani da ya tarkace da aka sa saboda an yi operation ko wane ne duka a ciccire. Idan ya gama yi masa tsarki, to wannan tsimman ya gama aiki kenan, sai ya cire shi. To amma idan mutum ya mutu saboda ƙuna ne, ko ya mutu saboda accident ɗin mota, ko ya mutu saboda wasu ƙuraje da suka fito a jikinsa, babu laifi sai a sa hand glove, sai a yi masa wankan da shi. Amma idan aka ga yana sabulewa ma, an taba sai ya sabule, to ba za a goga ba, sai a yi ta zuba ruwa kawai ko ina da ko ina. Kun gane wannan ko? To yanzu mun gama tsarki, shikenan su waɗannan su biyu su suna tsaye kawai, wannan mai zuba ruwa yana ɗiba da kofi, sai a yi alwala, a wanke hannun dama iya nan, a wanke hagu iya nan, sai a wanke fuska, sai a zo a wanke alwala dai da kika sani, a yi shafar kai. Amma wajen sai a ce to ɗaya ya zo sai ta baya kenan, idan ya zo sai ya tsaya a baya daidai zuba ruwa, sai a ɗaga kan shi, sai a zuba ruwa a bakin, sai a ɗago kan shi, sai a sake zubawa. To hanci ma a ɗaga, sai a mammatse hancin, a ɗaga mammatse, a wanke fuska, a wanke hannu, a yi shafar kai, sai a mai da shi, a kwantar da shi ko? Shi kenan sai a wanke tsagin dama ko? Sai a wanke tsagin ina, sai a ce to su murgina shi kaman haka ko? Wannan zai dafe nan, wannan zai dafe nan, mai zuba ruwa shi kuma mai wankewa yana ta wankewa. In an gama sai a juya shi kuma shi ma a wanke ko?
wannan ana yi ne da ruwa mai kyau, ruwa mai kyau, ba komai, kamar wankan janaba, kuma ba wata addu'a. Ba an za a wanke kai ai wata addu'a, za a wanke nan ba wani addu'a da ake, ba komai, ba surutu kuma. Mun gane wannan ko? To yanzu an gama da ruwa ɗaya, sai a ce a kawo soso, a kawo sabulu, sabulu mai ƙanshi, soso kuma mai kyau. Kin san mata kuna da kuskure. In wata matar aka ce a kawo soso, in ta ɗauko soso mai kyau, sai ki ji wata ta ce na amfani ne, ba wani soson sai wannan na amfani. To wani me za a yi da shi? Za a nemo na wanke-wanke. Haka in an ce a kawo tawul, sai wata in ta ɗauko sabon tawul, sai a ce na amfani ne wannan, ba wani tsimma-tsimma. Yanzu miji ko uba duka ya zama sai tsimma sai shirme. Ku dinga bayar da abubuwa masu kyau, kuma in an gama ku wanke kayanku, ku yi amfani da kayanku. Mutuwa ba za ta shaƙe ki ba sai ranar mutuwa ta yi, ba ki jawo komai ba. Kun gane ko? To yanzu an yi wanka ɗaya, sai a zo a yi wankan soso da sabulu. Idan ya samu hatsari ne, jini yana ta fita, sai a nemi magariya, sassaƙen magariyan, sai a dafa shi, shi ma za ki ga yana kumfa kamar sabulu. To sai a yi masa wanka ko ina da shi. To in Allah yadda jinin zai ragu, ko kuma ma ya ɗauke gaba ɗaya. Amma mutum ya yi jinya ne kawai, to wanka za a masa na soso da sabulu, sabulu mai ƙanshi bayan an yi wankan farko. To shi wankan soso da sabulu ai ba sai an faɗi yadda ake yi ba ko? Kowa ya iya. Sai a wanke shi ko ina, a sa ruwa a ɗaure shi. Ruwa nawa kenan? 2. Ruwa mai kyau, ruwan soso da sabulu. Sai a kawo ruwa na 3, sai a zuba turare a ciki. Turare za a zuba turare ya ji sosai turaren, shi ma sai a wanke ko ina da ko ina. Ba wani ka'ida sai an wanke nan, a wanke na ko ina, a jijjika shi da wannan ruwan turare wanda yake cikin ruwa. Wanka na nawa kenan? To shi kenan. To idan mace ce ta mutu da irin kitsan nan nasu na attachment ne, na menene, to duka sai ku kunce wannan attachment din, a raba shi da ainihin gashinta wanda ya ba attachment din, sai ku tara gashinta guri guda, sai ku sa a leda. Attachment kuma a kai shi shara a zubar da shi. Kun gane ko? Ainihin gashinta din nan da ya bibbiyo attachment din, ko ya bibbiyo tsifa din, sai ku sa shi a leda, sai ku ajiye a gefe. Kun gane ko? To sai ku kitse mata kan gida 3, a yi mata kumbushe guda 3. Ai kun san dai kumbushe ko ni ma na san kumbushe, balle mata. Ai kumbushe guda 3. To shi kenan. To yanzu mun yi wanka, mun gama, sai a ce a kawo tawul, sai a goggoge jikin nan, a goggoge shi tas, ya zama babu ruwa ko dis. Wannan tsimma kuma fa yana nan a jike ko a bushe? Yawa, yana nan abin shi. Za mu goggoge shi, yana nan abin shi. Sai mu ce to a kawo turare. An kawo turare, sai mu sa a goshinsa, zuba ko a fesa na fesawa ne. Sai hancinsa, sai tafin hannu za a shafa turare. Wannan ma tafin hannun za a shafa turare. Sai kan yan yatsun kafa din nan, su ma za a shafa musu turare. Sai nan karkashin wuya za a shafa turare. Bayan kunne nan, shi ma za a shafa wane? Turare. Daidai cibiyarsa za a shafa turare. Ƙasan wuyansa ma za a shafa turare. Na faɗi gwiwoyi da zugo? Gwiwa ma za a shafa. Sannan nan ƙwaurinsa, shi ma za a shafa turare. Kun gane waɗannan abubuwa ko? To an yi wannan shi kenan, an gama wa mamaci wanka. Ba a sare wani abu zai fito, ko bayan gida ko fitsari ko wani abu,
ba abin da zai fito kuma insha Allah tunda an riga an matse cikin babu wani komai. To shikenan sai aka miƙo muku likafani, aka ce na tela a cikin ku, sai ta ce gata, za ce to a miƙo likafani. To yanzu ga likafani nan an miƙo shi, kwance ka baka tashi ba dai, har yanzu ba mu gama da kai ba. To ga yadda ake gwadawa, kama can kun gani ya dan fita. Ba za ku sa in an tashi gwada ba za a gwada daidai iya kai haka ba, kun gane ko? Ba za a gwada shi daidai iya kai haka ba, zai wuce. Kun gani? Kun ga ya wuce can ma daidai kafa, kun ga shi ma ya wuce ko? To tsawonsa kenan, karka cire ba, tsawonsa kenan. To idan siriri ne, watakila faɗin ya ishe shi kenan, watakila faɗin ya ishe shi. To ana son ya zama guda biyu, to sai a ninka, kama shi, ja shi sosai, ka haɗa shi daidai, ya zo bakin daidai. Teloli suna gani ko? To sai a yanka, bari mu yi mai kaman daidai din. Kana iya tashi zaune kafin mu gama, kai zaman kakai amma to kun gani. To misali kin ga an yanka, karki ce ya kika ga na iya abin, ni ma tela ne ba, na riga na iya. Za ki ga abin bai ban wahala ba dan ni tela ne. To kin ga, to kun ga rike mun guda daya, kun ga sun zama guda biyu kenan ko? To kin ga idan matar babba ce mai babban jiki kamana, ko wacce tafi ni, wannan ba zai ritsa ba ko? To sai an sake irin wannan kuma guda ɗaya, su zama guda nawa kenan? Guda uku, ba ga ɗaya ba? To sai a haɗa su, in an haɗa su uku, to kuma sai a raba su, za su zama sun yi faɗi sosai. Kun gane ko? To amma misali idan muka ɗauka mara kauri ne, kamar shi wanda yake kwatanta mana wannan aiki, kun ga bayi da kauri sosai ko? Misali kawai da maza suka tashi miko muku likafani, sai suka miko muku daidai da girman wannan da muka faɗa, sai kuka ce ta ɗijan wannan ai ba zai ishi wancan ba, ka haɗa